Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa a wannan tasha tamu ta Arewa BTC. Tashar da zamu rika kawo mana abubuwan da suka shafi ta fannin technology tare da yadda za ka samu kuɗi da wanka na Android. A bidiyon namu na yau darasinmu shine yadda za ka yi withdraw na FoxCoin ɗinka zuwa cikin wallet ɗinka har ma ka samu ka siyar. Amma kafin mu je ga nuna muna yadda za ka yi, muna mai roƙo ka idan baka danna mana subscribe ba, ka daure ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawa ka zaɓa all, saboda da zarar mun saki sabon bidiyo kai ma ka samu. Sannan kuma ina mai baka shawara ka tsaya ka kalla bidiyon nan daga farko a ƙarshe saboda ka gane yadda za ka yi. Sannan kuma mun yi bidiyo akan Wolfcoin ɗin nan da FoxCoin ɗin nan, idan baka yi register an su ga link ɗinsu yana a description, ana iya ka je ka kalla bidiyon ka yi register. Farko ni dai link in registration in yana description, da kai click in shi kai download application din nan mai suna FoxCoin exchanger, ka bude shi. Da kana bude shi zaka ga ya kawo maka fuska kamar haka. Zaka ga wannan dan box din nan, kana danna shi zaka ga ya make, sai ka danna sign up din nan. Kana danna sign up idan baka yi register ba kenan, zaka ga ya kawo maka wuri kamar haka, sai ka zaba Gmail din da zaka sa kai register din shi. In ka zaɓa Gmail din da zaka sa kai register din shi, zaka ga ya ɗaya loading, yana loading zaka ga ya kawo maka fuska kamar haka. In ya kawo maka nan wurin sai ka danna allow. Da zarar ka danna allow, ka ƙara danna allow, zaka ga ya buɗe nan sunan da ke kan Gmail ɗinka ne, nan kuma abin da zaka sa ID card number, nan kuma sai ka sa hoton ID card ɗinka na gaba. Nan zaka ga Gmail ɗinka ne wanda ka danna, zaka gani shi nan kuma password zaka sa wanda zaka ta login, nan kuma sai ka sa referral code. Na gama sa komai yadda ya kamata, sai ka danna sign up. Kana danna sign up zaka ga ya koma kamar haka, zai dan kwana biyu ko kuma idan kai sa'a za su yi saurin maka verify din shi wallet din. Da zarar su yi maka verify din shi, in kai login din shi zaka ga ya buɗe maka fuska kamar haka. Zaka ga cikin shi kamar haka ne. Zaka zo idan kana son ka yi withdraw in coin ɗinka, sai ka danna receive. Kana danna receive sai ka zo ka danna wajen nan, wajen da kaga an sa copy wanga, kana danna shi zai maka copy in ɗinka. Da zarar ya maka copy sai ka dawo baya, sai ka zo ka shiga cikin Fox network ɗinka. Kana shiga cikin Fox network ɗinka kamar haka, sai ka zo ka danna wannan layi guda uku na sama ɗin nan, wajen da kaga an sa home ɗin nan. Kana danna shi zaka ga ya kawo maka fuska kamar haka, sai ka zo ka danna wajen da kaga an sa withdraw coin ɗin nan na uku. Kana danna shi wannan code ɗin da ka copy nan, sai ka zo ka yi paste ɗin shi a nan wajen. Nan kuma sai ka zo ka sa abin da zaka yi withdraw. Minimum withdraw dai 2000 ne idan zaka yi withdraw. Kana sawa sai ka danna send. Kana send ɗin nan, in ka dawo ciki zaka ga abin ga ɗinka ya zo nan sama. Wannan abin ga Wolfcoin ne, kuma mun yi bidiyon shi, link in bidiyon yana description. Idan baka yi register ba, za ku ga daga nan ga abin nan ne withdraw 400 abin ga coin. Duk guda ɗaya darajar shi yana da 0.50 cents. Idan kana son ka yi withdraw shi ka samu ka siyar, sai ka zo ka danna wajen sell ɗin nan. Kana danna sell zaka ga ya kawo maka fuska kamar haka. Zaka yi kai withdraw shi ta BUSD kuma ko PayPal account. Idan ka zo wajen withdraw kai sa BUSD ka yi ka sa sunanka daga farko, nan kuma ka sa ID card number ɗinka, nan kuma sai ka sa address in BUSD, daga ƙarshe sai ka sa amount ɗin da zaka yi withdraw zuwa BUSD ɗinka. Kana sawa sai ka danna submit ɗin nan, insha Allah zaka ga ya shiga cikin BUSD ɗinka. Duka nan muka kawo ƙarshen bidiyon namu na yau. Idan bidiyon ya burge ka danna mana like, kuma ka yi share ga abun arziki su ma su samu su karu. Assalam.